Dan subscribe sami bulata kalau sama domen sami sudah mu daga gara mu dora di dona video abu ke kakak dan nama na like ni domen ji gara di zi ke gara mana terbunggu mana kamu ke video agama da aku semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kau ngabar kamu kuda saja sadu ada mu ane syafi namu personal pasaji. Kami dona syafi akan senti syafi ni di ke kamu ke video agama da teknologi na wuyu hari syahau. So, gaskiya mungode da gudunmuwan da kuke ba mu amma kai mana liking a wannan bidiyon saboda zai kara mana karfin guwa wajen kawo muku bidiyo a ayar bidiyon mu ne zai muku bayani ne akan iPhone 8 a iPhone 8 dai ba tare da na ci gaba da bayani ba kowa ya santa ta fito ne daga babban kamfanin kirori nan wato kamfanin Apple so wannan wa an gudanar da ita a 2017 12 September wato a 12 September 2017 so gaskiya wannan ta fito ne a 2017 idan muka duba bangaren screen size wato fadin fuskar wannan waya idan tana kwance fadin fuskar ta kai 4.7 inches wato ya kai inci 4.7 wanda wannan dai baka dama ka gudanar da ayyukan ka ba tare da kajiya ma karfin alka ba dai dan ma dai dan sannan wannan waya tana da kamera guda biyu a bayanta wanda karfin su ya kai 12 megapixel megapixel shine karfin kamera so kun ga wannan dai baka dama ka dauki hotunan ka mutu kamar yadda a yanzu zamanin da muke ciki zamani ne da na hotuna da daukan bidiyo da sauransu so gaskiya na baka da matsala ta bangaren kamera sannan tana da selfie kamera guda daya gabanta wanda shi ma karfin yana da karfi ya kai 7 megapixel wanda megapixel shine karfin kamera so shi ma ya zo da wani style masu kyau wanda zaka dau hoto ka gyara shi ka yi editing shi idan muka zo bangaren charger wannan wata tana da charger wanda karfin sa ya kai 10 watt power adapter watt shine power so karfin sa ya kai 10 watt power adapter wanda zai cire maka wanda zai maka charge cikin awa 1 da rabi zai cika ma waya ko awa 1 in muka zo bangaren security shine tsaro a security kuma wannan ta zo da touch ID muka ce touch ID kuma shine fingerprint kama Android sai a ce fingerprint so ita wannan ta zo da touch ID wanda zai baka dama kawai da aka yi scanning din ya zaka ne lokacin da aka cire kana danna shi a kasan a ta kasa wayan akwai gunda fingerprint scanner da nan in ka saita shi to kana tabbana kawai zai cike ma a cikin bangaren a shi abu na gaba kuma shine RAM idan muka zo bangaren RAM ita ma wannan ba a bar da ababa domin tana da 2GB RAM wanda 2GB RAM gaskiya shi ma ba laifi zai baka dama ka amfani da shi ba tare da yana shake ma ba bugu da kari ma kuma sunan kamfanin iPhone ba sa run din application a background wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake shan RAM wanda sunan kamfanin iPhone ba sa run din application a background so wannan zai baka dama ba zai baka wani matsala ta bangaren abu na gaba shine muka zo bangaren battery wannan waya ita ma ba a barta a baba domin battery ta kai 1821 million amfa battery so kun ga za ku ga karfin battery 1821 so amma shi wannan zai baka dama gudanar da amfani ka dau lokaci kana amfani da shi saboda su wayoyin kamfanin iPhone wayoyi ne wanda kamfanin ta kawo musu tsari wanda refresh system wanda yanzu misali kana amfani da application so in an Android ne yana running a background wanda shi yake shan charge wani lokacin zaka in ka aje wayan ka sai ga kamar ka aje ta da 50% sai ka samu 45 ko kuma wani 47 sai ga charging da ya sauka haka wani lokacin ma ga sauka da to su kamfanin iPhone ba sa yin wannan yayin da kake amfani da application kana fita daga application za su cire shi daga background za ta zama fresh kamar ba wani abu da aka mata so kun ga wannan battery shi ma zai baka dama gudanar da iPhone sai abu na gaba shine memory idan muka zo memory ita wannan wayan kamfanin iPhone yawanci ba sa zuwa da memory amma ana kamfani ya musu abu wanda ake ce mar storage option storage option kamar yadda muka yi bayanin shi a baya shine za ta zo ma da space din kanta daban-daban sai wanda kaga dama zaka zaba sai wanda ya burge ka kowanne da kudin shi wanda ka zaba da kudin shi in ya burge ka kamar yadda kuke ga a space din nata ya fara daga 64 GB 128 GB sannan 256 GB so daga cikin sunan duk wanda ka zaba zai guda zai ishe ka gudanar da ayyukan ka
abin gaba shine in muka zo bangaren Kano wannan ita ba a bar ta a babu domin tana da kaloli masu kyau akwai irin su space gray akwai silver akwai red sanan wow ba golden so kun ga wannan dukalan da burge ka sai ka zama sanan muka zo bashon wannan wani tana under iOS 11 mun ce iOS 11 shi kuma iPhone operating system shine kamar da muka yi ta bayani dai a bangaren Android shine za ku ji an ce version 9 version 6 version 7 to ita wannan tana under iOS 11 wanda su ma zo muku dosu tsarika masu kyau muka zo bangaren network kamar da muka yi bayani network wannan kamfanin iPhone suna amfani da network da yawa amma wanda suka fi amfani da shi shine mun fi amfani da LTE da kuma GSM sannan da kuma G so shi wannan LTE din za ku kusan yawanci daga iPhone 12 iPhone 11 yayi kasa yawanci da LTE suke amfani so shi LTE network ne wanda ya fi 4G amma kuma bai kai 5G ba yana da kadake so kun ga wannan zai baka dama kai amfani da wayan ka cikin baka da wannan network saboda kamar da ka duba yawan cinyoyin manya-manyan ma kama da kan wayan kamfanin iPhone Techno Samsung Infinix da sauransu wanda muke amfani da su yawanci 4G ne to wannan ita ya fi 4G ma sai abu na gaba shine refresh rate refresh rate kuma kamar yadda muka yi bayanin sa shine voice assistance kuma shine zaka saita muryan ka a waya yayin da kai magana sai ta shirye mashi wato zata gudanar da aiki da muryar ka zaka yi amfani ko me kake so ka shiga in ka saita shi idan kuna bukata ku rubuta mana a gon comment insha Allah za muku video da ake amfani da Siri on Android abun site sai abu na gaba shine Siri Siri nan muna ta bayanin shi so gaskiya dole ne za ku yi mamaki yanda muke ta dage akan Siri dalili ku shine shi wannan Siri yana ɗaya daga cikin abin da ya daga wani kamfanin iPhone wanda shine muka ce muku voice assistant so gaskiya ba laifi so refresh rate kuma muka wanga refresh rate tana 30 hertz refresh rate wanda zai baka dama gudanar da aiki shi abu na ƙarshen da kuke jira shine kuɗin wannan shine price ya kai 210 euro wannan a euro kenan so ya kai 280 ana mu kawo ƙarshen bidiyon mu idan bidiyon na buya ka danna mana like channel ka subscribe ka share ga yan uwanka domin su amfana